Allah sarki duniya yau kai ne gobe ba kai ne ba. Ya Allah na gode ma da ka bambewar yin wake. Godiya ga masoya ku fito ga labari na. A'a ya ga labari ina. Godiya ga masoya ku fito ga labari na. Mansur ne suna na ɗan Umar shi ne lakabina. Ɗan jigawa ne ni in ji hata alfahari na. Da zaman miya ne ni can ne asalin tushe na. In ka zo ka Abuja malam ka kira na ambata. Za ka same ni ofis a gurin aiki na. A gurin aiki na. Kafin in za Abuja a saman miya ne zaunawa. Wato dai asali na in kun manta ku yi tunawa. Can na yi firamare a saman miya ku yi tunawa. Sannan na yi sakandare a Sara ku shaidawa. Na je na NCE a Azarai ne zaunawa. Allah na gode ma na karɓi rizal kyakkyawa. Allah na gode ma. Da na zo na Abuja neman sana'a ɗan duba. Mansur na sha wahala kun gani aibin saba ba. Na turin baro sana'ar farko ɗan duba. Na yi okada ita ma aibin gane ba. Na yanke shawarar in koma ƙauye gumba ba. Sai dai na yi hakuri na fara sana'ar albasa kwarai. A'a duniya sai hakuri. Da na fara sana'ar albasa ba na mantawa. Ni da abokina wato iya nawa. Mu fara sana'ar waka nisan ban mantawa. Har ma na yo yaro Mubarak yalo nawa. Daga nan na yaro BSK waka nawa. Ya nuna amana BSK ban mantawa kwarai. Yara ne na amana kwarai. Ku sani waka sana'a ce. Allah ke bayarwa in ya bayar ba a kwace. Allah na gode makamin harshe na tantance. Ka bambewar waka neman sirralle ne dace. Da in zama magulmaci ko in yau sace-sace. Gwamma na je bakin ruwa in kamo kifi ko kwado kwarai. Allah sarki rafa. Abun fada a gurin mai yin wakawa. Allah ne fa ya bani ba boka ko malam ba. Haka ne kaddara ta ni zan bin mamaki ba. Haka Allah ya tsara ni kuma bin isa na canza ba. Allah sarki duniya yau kai ne gobe ba kai ne ba. Kulli nafsin za'ikatul mautu na tino yaya na isra. Allah sarki yaya. Nisan ma ba kya burge ni. Duka abin da ka tara sai kare malam yi tunani. Mai kudi zan yi tuni in ka samu to yi tunani. Kar da ka yasar yan uwa da abokai su shiga rauni. Daɗi na waka duniya komai cikin ta sai ka yi haƙuri. Samu da rashi na Allah ne ba wai bawa ba kwarai. Allah sarki raba. Da masoya ku ya afe mu. Yayo na kanne na dan Allah ni ku ya afe mu. Ina yau muku kuskure dan Allah ku yi rufe mu. Abokai na yan uwa da masoya ku yi yaba mu. Ni na san ajizi ne dan adam zan so ku tunani.
yau dai kai ne wata rana ba kai ne ba kwarai. Iya Allah sarki baba.